Yanzu ita wannan yarinyar zan je gunta ka ita ma ala ta kura in za ka je gunta ya ce ka to mata da wani abu waya amma ban taba ta waya. Hello? Gimbiya ta. Na'am. Ya yake? Lafiya lau. Allah zuwa an jima zan zo gunki sanane na san kina da ɗayan ɗan kwaɗayi. Me zan to miki da shi? Na'am. Goma da kaza. Ta shi kenan ba matsala sai na zo. To zai ga Na gode. Yawwa gimbiya ta na zo. Allah ya kawo ni. Yawwa, ya yake? Ina ka gona? Ga sakon. Ai duk garin nan zan so miki nama gurin sallau. Naman nan gaskiya bai yi daɗi ba. To ana cikin ya. Ku tare ka kokon. Ita na kawo mata naman. Sabon gona mu millau Allah mai iko mai ruwa. Kai na wani. Neman ka nake tun zuwa ina ka je ne? Gun jin jalabi amma ka san da ban. A'a An yi rayin sa'a. ina jin ka. Muka yi ware ta ina kofar gida. Ina bakin shagon Zumbul Tela. Ina jin ka Muna waya sai tambaye ka san ta yadda ka san kura ka take. Ta ce me za ta mai ce min nama. Nama Ni ko ina tashi. eh Ban tsaya ko ina ba. eh Sai in tafi gurin sallau mai nama. sallau mai nama. Mai nama sallau. Muga irin naman nan na wajen sallau mai nama. Ka ga malam ni ma bayan ci na ga ta fara to bayan cin jiya yake. Cin jan da yake domin ni ma ban ci ba tun ɗazu. Me haka? Kanwa. Kanwa. Da kanwa ka dafa nama? Tsaya ne. Cikin. Shi naman Wani ni kan- na kanwa, rasa kanwa. wani irin nama kuke siya na. Wannan nama dole ga kanwa. Eh? Kai yanzu duk labarin da ake a garin nan, duk labari ya cika garin Lagos ana ce ma goma da kaji. Goma da kaza safatiya mu. Garin nan ka rasa inda za ka je siyan nama shagun sallau, duk labarin da ake goma da kaji baka san gun Wallahi goma. ban labari. Baka san gun goma da kaji ba. Dan Joseph, dan Jasin, dan Kudura, dan Kirada. Wata itan gun da goma da kaji yake. To goma da kaji har 'yan tuwo. Baka jin labarin maman gado mai tuwo. Na san maman gado. Baka jin labarin wata iya ɗan yabu gashi nan. Na san ya yabu. tare duwawu ba abin jira. Na san ta. Abun goma da kaji suke siyan nama. Nama na gawi suna layi gun maman gado. Ashe layin da gawi suke gun maman gado ba banza ba. Dan Allah. Nama kana jin su mai laushi amma ka tauna wannan nama. Allah ka je nuna min an kana tashi yake ina ganin wannan nama. Yanzu ba a nan gizon take koki ba. Dan Allah ga mu. Zo na je na nuna ma goma da kaji. Ye Na gaya ma namansa kamar auduga. to ya kamata ka kwatanta mun gun ka gaya min domin ni ma na rike batin ka kai na gun so ka san ni ba ko ne a Lagos. Ba o kake a Lagos. Eh Kanawa Marine Beach za ka samu goma da kaza. alhamdulillah na gode. Bayan nan zo ba nan ba. Ka je kan nan gidan dirama. Mobile Road gidan dirama nan a Papa Lagos za ka samu goma da kaza. Na gode. Ko kuma ka tafi Aja akwai sabuwar tukubarsa duk ta goma da kaza. Wani shi guri ne shi? Na ce ma masu tuwo ma suna tare da goma da kaza. Ya kamata ni ma. Akwai wata Goma da kaza. ai yago Eh ta tara tudun duwawu ba manema. Ita ma naman goma da kaza ta kaga ci. ban labarin nan ba saurin jini man kamo na. Kaga mutane da yau ku zo ku ta cin nama. Aikin banza ka ci nama ya bata ma ciki kullun zawai. Da kaza kaga tafiyar ta.